Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri namu mai suna Kogin Littattafai. Ku kasance da mu a shafukanmu na YouTube channel mai suna Funtuwa TV Line, inda za mu rinka karanta muku littattafanmu masu ƙayatarwa. Yanzu haka gani tare da Aminu AA Funtuwa a cikin littafinmu na Jakadiya kashi na 1. Ni Hadiza Muhammad nake cewa a sha saurare lafiya. So masu sauraro, yanzu ne ya dace da ni in tafka litso cikin littafin Jakadiya kashi na 1 a kuma shafin farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da na ji Asiya ta furta kenan daidai lokacin da nake yunkurin jefo ƙawata cikin ɗakin. Da gudu na ƙaraso don in ga me ke faruwa. Cikin mamaki kuwa sai na same ta a tsaye ta rike ƙugu, idanunta a ƙasa tana kallon kofin da ya fashe. Cikin haushi da takaici na ja dogon tsaki ba tare da ta ko ta kalle ni ba, ta tuntsire da dariya. A hankali ta taho gabana ta tsaya, ta ce me ya faru? Ha? Kake faman jan tsaki, amma furin da ta yi da fararen idanunta sai ya hana ni yunkurin furta abin da ke zuciyata. Na yi duba in zuwa fuskarta, babu abin da ke kanta sai sirritaccen murmushin nan da ta saba mai faranta zuciyar wanda ake mawa. Tabbas tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ke halitta kyawawa. Cikin sauri Asiya ta sa yatsanta ta toshe bakina, tana faɗin za ka fara ko kaɗan. Ban san lokacin da bakina ya furta wannan kalmar ba, na dai san na ayyana a zuciyata, amma ya aka ta fito wannan ban sani ba. A hankali ta ƙarasa jikina da kuma kwantar da kanta a saman ƙirjina tare da faɗin barka da dawowa sweetheart. Ina fatan dai ka dawo lafiya. Cikin hanzari na jefar da jakar da ke hannuna, nema na dandane ta na ƙara matse ta saman ƙirjina. Lafiya ƙalau na dawo baby, amma fa ki sani kin tada mu hankali a daidai lokacin da nake yunƙurin shigowa ɗakin don ganin kyakkyawar fuskar da ke kwantar da hankalina. Na jikin ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lamarin da ya saurin dagula lissafina. Me ya faru? Garin yaya? Cikin shagwaba da ƙara maƙalƙalewa a jikina, ta ce ka yi haƙuri bebe. Wallahi na haɗo ti ne zan sha, kawai sai kofin ya sulluɓe daga hannuna ya faɗi. Kewayo a hankali mu je ka zauna, don kada ka taka ya ji maka rauni. A hankali Asiya ta sake ni da kuma juya ce salo da rausaya. Har yanzu kuma idanuna na akan Asiya, ina kallon irin kyandirin da Ubangiji ya yi mata. Tabbas Asiya kyakkyawa ce matuƙa, wadda za a iya ba da labari kuma a nuna ta a ko'ina. Daɗin daɗawa ma kyawawan halayen Asiya halaye ne wanda maza za su iya nema koda da makami don su ga sun mallake ta. A haka Asiya ta tafi ta bar ni sororo sai ka ce wani sakarai. A ƙarƙashin zuciyata kuwa ba a cewa komai, don kuwa shauƙin santa da ƙaunarta ya gama karya duk wata laka da ke jikina. A hankali na tafi na samu wuri na zauna akan doguwar kujerar da ke falon. Ƙirjina kuwa ba a magana, in ban da dakan uku babu aikin da yake. Ban jima a zaune ba, Asiya ta dawo cikin falon ba tare da ta kalli inda nake ba, ta wuce kai tsaye zuwa dani. Bayan ta gama 'yan goge-gogenta, ta kaɗa kai zuwa cikin kicin. Har yanzu hankali na yana a kanta, don kuwa ba na ƙaunar abin da zai gita har yayi sanadiyar tsayar da ni daga kallon wannan kyakkyawar sura. Ji ne kamar an tsikare ni, cikin hanzari na miƙe zumbur na tunkari inda take. Ina mai matuƙar shauƙi da ƙaunar jinta a jikina. Kada ku zarge ni akan zantukana, don kuwa na tabbata inda wani ne ba ni ba, ba zai iya jure ko da daƙiƙa ɗaya ba tare da yana kusa da wannan kyakkyawar halitta ba. Masu sauraro, na san za ku gaskata ni, kuma ku yarda da ni. Kasancewar Asiya kyakkyawa ce matuƙa kuma mai ɗan matsakaicin tsayi, don kuwa ba na ce mata doguwa ba. Haka kuma ba zan kira ta da faratas ba, amma fafara ce ma'abociya yawan gashin gira. Sannan tana da doguwar fuska wadda ta daidaita da dogon hancin da ya saki wani tsini zuwa labbanta masu launin taushi da daidaito. Sannan tana da dimple a kowane ɓangare na kumatunta. Haka kuma tana da ‘yan lotsawa kaɗan a ƙasan gemunta. Masu sauraro, na tabbata ko haka na barku za ku iya kwatanta ta
ko ma in ce ku zana ta. Idan ko Asiya ta yi dariya, wani irin haske da walƙiya ke fitowa daga tsakankanin haƙoranta. Tabbas hasken haƙoranta na ƙara bayyanar da kyan dasashinta mai launin duhu. Gashin kan Asiya kuwa gashi ne mai matuƙar ɗaukar hankali, kasancewarsa liya mai matsakaicin tsayi, sannan baƙi ne wulik. A ɓangaren diri kuwa nan lamarin ya fi ɗaukar hankali, duba zuwa ƙugunta kuwa irin ƙugun nan ne da maza ke kira sweet mattress ko kuma su ce Coca-Cola sharp a wani ɓangaren. Idan ko Asiya na tafiya takan tafi ne cikin isa da ƙasaita, amma duk da haka bai hana sassan jikinta motsawa. A ɓangaren kyan hali kuwa a wannan duniyar da muke ciki, samun kamar Asiya kai tsaye abu ne mai matuƙar wahala. Kada ku zarge ni akan furucina, don ko zantukana na da nasaba ko in ce alaƙa da irin ƙalubalen da na fuskanta a hannun mata daban-daban. In ko ne duba da gidansu Asiya, hakan na tabbatar mana da cewar kowa ka gani to ka tabbata da tarbiyyar gidansu yake tafiya. Sai dai idan mutum ya yi niyyar aranta gidan wasu, to sai ka ga wofantar da tasa. Alhaji Nuhu Dakata hamshagin ɗan kasuwa ne da ya shahara a kasuwancinsa. Zan iya cewa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya babu wani lungu da saƙo inda sunan Alhaji Nuhu Dakata bai isa ba. Asalinsa kuwa mutumin ƙaramar hukumar Safana ne da ke a jihar Katsina. Mahaifinsa kuwa Malam Na'in ne, yana harkar kasuwancinsa daga Safana zuwa Kano. Shi ma a lokacin rayuwarsa ya shahara, don kuwa akan yi labarinsa sassa daban-daban na Safana. Kai har ma da cikin garin Kano, yakan sai kaya a Safana ya kai Kano ya saida, idan kuma ya saida a Kano ya so kayan da yankinsa na Safana ke bukata ya kawo musu su ma nan ya saida. Bayan Alhaji Nuhu ya girma ne mahaifinsa Na'in ne ya ci gaba da zuwa fatauci tare da shi, har ya kai ga ragamar kasuwancin ta fara komawa hannun Alhaji Nuhu. Kwanci tashi babu wuya, Alhaji Nuhu ya kai minzalin da ya kamata a ci ya mallaki iyali. Ba tare da an yi shawara da shi ba, aka aura masa ‘ya'yar ƙanwar mahaifinsa Baraka, har aka sha biki aka tashi. Nuhu bai san an yi ba, a sakamakon baya gida yana wajen fataucinsa. Bayan ya dawo ne ya nufi ɗakinsa kamar yadda ya saba. Bai yi mamakin hasken fitilar da ya hango a ɗakin nasa ba, a sakamakon daman yana taras da hakan. Yana kutsa kai kuwa cikin ɗakin, sai gashi ya fito a sukwane yana ta ‘yan waige-waige. Ko me ya gano? Oho, ni dai kan ba ruwana, don shi ya gano. Ya tunkari ɗakin mahaifinsa kai tsaye, yana mai tunanin shin ko an baiwa wani ɗakinsa ne ya sa matarsa, ko kuma mahaifinsa ne ya ƙara aure? Har yanzu bai samu wannan amsar ba. A haka ya yi sallama ɗakin mahaifinsa, bayan an amsa ya kutsa kai ya shiga ciki. Malam Na'in na kuwa ko da ya ji sallamar Nuhu sai ya tashi zaune. Bayan sun gaisa ya ci gaba da cewa, na ji dawowarka, ina ta tsammanin shigowarka na ji shiru. Nuhu ya ce, haka ne, da na so na bari da safen Allah ya kai mu in na zo gaishe ka, sai in zauna daga na in labarta maka yadda kasuwa ta kasance. Mahaifinsa ya kalle shi, fuska cike da fara'a. Kun san farin mutumin da fuskar sake cike da furfura, in yi fara'a dole ne abin ya burge ka. To bare ma kuma idan na shaida muku cewar asalin Malam Na'in ne Barume ne, gashi dogo fari tas da shi. Haka shi ma ɗansa Nuhu, duk da yake Nuhu bai kai tsayin mahaifinsa ba, amma ya ɗara mahaifinsa haske, kasancewar hasken mahaifiyarsa ya ɗauko. Malam Na'in ne ya ci gaba da cewa, to sannan ka da dawowa, sannan ina mai maka albashir da cewa ɗakin kai yanzu ba kai kaɗai ba ne, don kuwa bayan tafiyarka an ɗaura maka aure. Yanzu haka maganar da nake ma yau kwanan Baraka 4 a cikin gidan nan, kuma a matsayin matarka. Duk da yake ka san wace ce Baraka, 'yar wajen ƙanwata Rahane, hakan bai hana in ƙara jan hankalinka tare da yi maka nasiha da kuma damƙa maka amanar da aka anso maka. Ina mai maka nasiha da cewar ka ji tsoron Allah, ka riƙe masu ‘ya cikin mutunci, ka sani cewa Baraka yanzu amana ce a hannunka, cinta da shanta, wurin kwananta da koya addini, suturarta gaba ɗaya ya sauka daga kan wuyan mahaifanta ya koma wuyanka, don haka sai ka kula. Malam Na'in ne ya ɗan ɗau lokaci yana ma ɗansa nasiha. Daga ƙarshe dai suka yi sallama. Nuhu ya tashi, ya kama hanyar ɗakinsa don ya je ga sabuwar amaryar da mahaifinsa ya masa. Ga mamakinka mai zai faru? Ko da Nuhu ya isa ƙofar ɗakin, sai ya ja ya tsaya. Ya ɗau tsawon lokaci yana saƙe-saƙen shin ta ina zai fara.
Daga ƙarshe ya jawo baya a hankali ya koma cikin duhu ya laɓe. Yana nazarin da ya kamata ya yi. Har yanzu bai samu amsar ba. Nuhu bai yi aune ba, sai dai ya ga mutum kusa da shi. Lamarin da ya ƙara dagura lissafinsa. Duk da yake a cikin duhu yake, amma hakan bai hana shi ya fahimci cewar mace ce ke kusa da shi. Har yanzu a rikice yake don ku ya kasa fahimtar wace ce. Jin kaɗan ta ce Nuhu, ka wuce ka sai ɗakin ka laɓe-laɓen me kake. Duk da kake ganin mu nan, gaba ɗaya mu aure ne kawo mu duniyan nan. Haka Baba Saude ta tsaya, ta tirsasa Nuhu har sai da ta ga ya shiga ɗakin amarye. Ko da ya shiga, bai turo kofa ya kulle ba, ita da kanta ta sa hannu ta jawo kofar sannan ta kaɗa kai ta yi tafiyarta. Ko me zai faru? To sai ku kasance da mu a cikin shafukanmu na YouTube channel mai suna Funtuwa TV Line don ci gaba da sauran littafin Jakadiya kashi na 1.